yau ne salamu alaikum yau ake bikin ganta kun gane taimaka mana don Allah ku ba mu haɗin kai masu makamai don Allah ku taimaka ku daina ɗagawa don Allah yi a radon Allah ya washe ba su ya kuma ya yi ba yi Allah ya zuciya magana an kaɗe ka a nan a gaban mu an kaɗe ka a nan sannan yanzu ga ita ka je kana